Hafi azumin al'umma dama game da muke jina ga shashi wata rana zai wuce. Bismillah jalalin rabbana ya sarkin da yau saman bakwai. Mai damuna rani da ne da rana ya sako masana watan bakwai. Yayi kola da teku maliya sannan yayi ruwan garan bakwai. Yau da murna ji nake tamkar ma in faɗi in mace. Ya rabbi salatu kan ma'aiki na kaninnin kasu so nake. Na amina da dukkanin mukamai matsayin ka bashi yan nake. Gata ga mutum kifi da shawo san markan sayin ko suke. Wana jijji da kai kwatun kaho don wata rana zan mace. Da zaran Ramadana ya shigo kowannen mu cikin shiri yake. Ba kallon bidiyo da waka ko wakun animal nake. Asuwaki muke dage da rana harshen masalatuka suke. Don ko lafazi za mu yi ba aibin wani ko kace na ce. Masu sauraro kuna sauraron waka ne daga bakin Aliyu AS mai waka da kuma Najib Gibson sai umsan naku. Shi watan azumi fa al'umma tamkar bananza ce a shekara. Lada ninki zanubi ninki dan uwa wanne kake jira. Komai dubun ne cikin watan Allah ya ce ni ba na kirkira. Da ko halin banza cikin watan baka daina ba ka bace. Ya kamata mu dinga saddaka dalla don mu ya ƙara yin yawa. Mu yaɗa zumunci duk cikin wata karatun ƙur'anin mu yayyawa. Ga asham da tahajjud na fulfuli da marayar daren mu ƴan uwa. Mai azumi sallah akan lokaci kaka bar jam'in ka ya wuce. Lokacinmu na buɗe baki dama kowannen mu yana da tsangaba. Masu koko da kosa har da bino lemu duka za a gangaba. Ayani muka yi wajen ciyayya mun na waya marhaba. Allah ya dogara da mu akan hakan kan ta masauya in ya wuce. Hafi azumin al'umma dama game da muke jina ga shashi wata rana zai wuce.